Tun bayan da kwamitin tantance 'yan takarkaru na jam'iyyar APC ya kammala aikinsa a jihar Jigawa, 'yan takarkarun da suka samu damar tantancewa, ɗaya daga cikinsu wanda ya samu nasara zama ɗan takara a jam'iyyar APC da zai wakilci ƙaramar hukumar Auyo a Majalisar Dokokin Jihar Jigawa shine Honorable Haladu Bako Uzza, wanda kuma ya tabbatar da cewar matuƙar ya zama ɗan takara ɗaya tilo daga jam'iyyar ta APC zai kara ne da sauran 'yan takarkaru da suka fito daga sauran jam'iyyun adawa a jihar Jigawa. Idan kuma Allah ya bashi nasara zai zama ɗaya daga cikin 'yan majalisu na jihar Jigawa da suke wakiltar ƙananan hukumomi, musamman ma da ya fito daga ƙaramar hukumar Auyo. Ya samu zarafin tattaunawa da gidan talabijin na Alsababa, inda ya shaida cewar fa haƙiƙa zai mai da hankali kan batutuwa masu ɗimbin yawa da suka shafi harkokin aikin gona, aikin harkokin cigaban ilimi da sauransu. Ga dai Haladu Bako Uzza cikin tattaunawar da muka yi da shi. A gwamnatance ana ganin kamar a baya kayi, kuma yanzu ga shi jam'iyya ta sake tsaye da kai ka zo kai takara a ƙaramar hukumar Auyo a majalisar dokoki ta jihar Jigawa. Kamar me kake jin ya jawo wannan nasara da Allah ya baka? To na farko dai ni abin da in fahimta, Allah ya bani sakayar wannan abu, Allah ya kalli halayyata da yadda ake tafiya ta baya. Idan za ka zo ɗaukar hukumar Auyo, mutane shaida ne, mulki da aka yi na baya to ba mai cewa mun gudu, mun san dawo mun gudu. Har yau har gobe duk abin da ake ba a fasa ba. Sacin duniya za a shigo a zagaya a gaisa, ta'aziyar mutuwa, ɗaurin aure, mu'amala duk ba a fasa ba, harkar jam'iyya duk ba a fasa ba, akwai da babu. To wannan aka tauri shi shekara 12 domin da gwamnati, amma yau da Allah ya dawo da ita. To abin da ɗauka shi ne wannan kamar jarabawa ce Allah ya yi mu, dan ba ko Allah kirin wannan ni'imar ba, ya baka mulki ya karɓi kayansa shekara 12 ya dawo da irin wannan mulkin da ya baka. To ni kamar ai jarabawa ce, aka yi ci ba ka yi ci ba, kawai da kai dama da ya gyara in an yi kwaikwayo a baya. To dole in dai mai mulki ne ba su kuɗaɗe. To yanzu Allah ya dawo da mu da gyare-gyare insha Allah. To honorable, idan Allah ya bada nasara za ku yi gwagwarmaya da sauran jam'iyyu na adawa. In Allah ya bada dama, kamar ta ina za ka fara ne wanda 'yan wannan mazaɓa ba za su manta da kai ba? To ba za mu ce babu a hamayya ba yanzu a ƙasar nan, amma dai jam'iyyun adawa ba su kai mu ɗauka cewa za su yi wani ƙaton tasiri ba, amma akwai su. Amma wallahi mu ba ɗauka su za su yi tasiri ba, domin mu ne da muke cikin jam'iyyar adawa nan. PDP da mace a jam'iyyar adawa, kuma da muka farta waya kullum haka suke zaizayewa, haka suke zaizayewa, ba ma a Auyo da mu duk a ƙasar ma take yin su. To amma dai ba za a ce babu ba. ADC ma mu a nan wata ƙasa sai da ake so, saboda haka ba mu da matsala. Mu yanzu abin da ya rage mana shine mu rubu kowa, kuma kullum muna gaya mutane da ɗan ADC da ɗan PDP a zo, tunda kowa ya sani in dai mutum ɗan siyasa ne a Auyo, ina baka tabbaci na yi siyasa da shi, ko NPN ko NCP ko PDP ko APC, in dai mutum ya siyasa to na ya siyasa da ni. Saboda haka ni ban da wani gefe a Auyo, ni na kowa ne, kowa na wani. Kamar ta ina za a fara ne in Allah ya bada nasara? Shi mulkin wannan da farko dai mulki ai mun san makamarsa tunda mun taɓa shi, ko mun san inda muka samu matsala a baya, mun san abin da muka yi kama da farin jini da kuma ci gaba a yanzu. Da haka wannan abu ne mai sauƙi a wajen muna zuwa ba bakwanci mun san inda zamu fara. Akwai batun harkar ilimi wanda tana da matukar muhimmanci musamman ga rayuwar matasa, kuma Auyo ƙaramar hukuma ce mai yawan matasa. Yaya batun ilimi za ka kalla? To tun a baya dama ai na riga na kama ofis a Auyo, na yi samu mutane guda 3 wakilai, na ɗauko ɗaya a Auyo, ɗaya a gabar, ɗaya a yamma, kamar su ne suke ɗan yin rikici a ɓangaren ilimi. In dai yaro ya tafi makaranta saboda admission, dama dutsen duniya wani abu ne wanda ke ajiyewa, dutsen duniya kan wani abu da ke ajiyewa a wajen. In an samu admission ya tafi makaranta, ko na sani ko ban sani ba, wani yan kudu suna taimaka masa. To yanzu ma insha Allah za mu yi wannan tsari, za mu ɗan yi fan, za mu ɗan samu ɗan ajiye, muna ɗan fana, muna ɗan sosai, muna ɗan ajiye a wajen, ko da ba ma nan in abu ya kama mai ɗan ƙaramin ƙarfi ne ta makaranta za su bai gudunmuwa. Insha Allah za mu yi wannan ma yanzu. Matasa ƙaramar hukumar Auyo manoma ne, kuma suna alfahari da nomansu. Yaya za ka kalli batun harkar noma in Allah ya bada nasara? Harkar noma yanzu kamar su matasa sun yi sa'a ma yanzu. Bayan ma ni ɗan majalisar ne kuma mun zaɓe ni, har na cikin ƙungiyar ta AFAN, ƙungiyar manoma ta ƙasa, wanda ne mai mataimakin shugaban, mataimakin chairman na AFAN. Kuma duk abin da ake gudanar na ƙaramar hukuma kenan, na ƙaramar hukumar Auyo.
kuma na san abin da ake yi a noma yanzu, tunda mun je mun yi samuna, mun je mun yi mitin, mun yi bita, mun san takin da ke ƙasa da solar take ƙasa da injinan bayi duk irin bayanan su kuma mun san su. Yanzu an zo an fara tsare-tsare irin za a kaka zaba manoma. In Allah ya yarda tun masu kiwon sannan kuma riga mun dama da suke mai wannan kungiyar manoman nan, kamar insha Allah an yi abu ne a daidai yanzu. Kalubalen da suke fuskanta shine rashin basu kayan aiki musamman taki da abubuwan da ya kamata akan lokaci, ba sai lokaci ya kure ba. Me za ka ce akan wannan ne? To wannan kuma tunda mai cikin tsarin wanda yanzu mai kuma majalisa za mu gaya mai gona, za mu bi mai girma gona shawara, mu gaya kuma gona su ɗauki mataki cewa matsalar da ake samu yanzu ba a ba da kayan noma a kan lokaci, sai lokacin da ba zai amfani da ake bayarwa. Amma duk da za a yi a gyara ana kawo kayan a kan lokacin insha Allah ko ne kashin gida zai sun kwamishina na aikin gona na gaya masa, tunda zai fi ni kusa da gona tunda layinsa ne shi kuma zai gona bayani. Wannan za a samu ci gaba insha Allah. Duk da batun harkar aikin gona ɗin nan dai na san jihar Jigawa musamman ɓangaren gabas suna fama da matsalar ambaliyar ruwa wanda tana ciwo manoma tuwo a ƙwarya. Duk da cewar mai girma gwamna ya yi ƙoƙari wajen magance wannan matsala, wani irin yabo ko kalaman karramawa da girmamawa za ka yi wa mai girma gwamna akan wannan batu? Gaskiya mai girma gwamna duk aikin da ihu a ƙasar Oyo za mu ce babu aikin da ihu wani muhimmanci. Ko makaranta da ake wata wani muhimmanci ba, kuma ai sai garin ya zo lafiya za a ce makarantar. Wannan abin da mai gida gona imana har abada ba za a manta da shi kamar kuma Oyo ba. Domin yanzu mutumin Oyo ma baya fargaba, amma da wani duniya haka muke cikin tashin hankali. Amma tun da zuwa mai gida gona ya iya kokarin sa kuma Oyo, ya yi mana jinguna, ya kaka tafi da ya ajiye, ba ma zancen gari ake ɗauka ake buga ake wannan aiki. To gaskiya tun da ya zo ne har yau ba yan bayani ba. Muna zaman insha Allah ambaliya sai dai tare shi. Kamar an ci karfin ta yanzu. To wannan kuma jama'a sun je kusa. Honorable Haladu Bako Uzza ya yi amfani da damar wajen yabawa mai girma gwamna bisa ƙoƙarin da ya yi wajen magance matsalar ambaliyar ruwa da take damun manoman yammacin gabashin jihar Jigawa, musamman ma masarautar Haɗeja da ake ganin ita ce masarauta da ta fi kowace yawan manoma a jihar Jigawa. Ya ce tabbas gwamna ya yi ƙoƙari, don haka ya zama dole a yaba masa. Haka kuma ya yi kira ga 'yan asalin yankin ƙaramar hukumar Auyo da su kasance sun fito kwansu da ƙwarƙwatarsu domin dai kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓe domin fidda a'i daga rogo. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.